Allah ya baka wani. An gaishe ka dan wanka. Sarki ya gaishe ka dan wanka. Dan wanka me ke taba da kai? Ranka daɗe, baƙi aka yi. Sun ce suna son ganin ka, suna ƙofar gidan. To a ji a shigo da su. An gama ranka daɗe. Ranka daɗe, a sanar ranka daɗe. Wa alaikum salam. Amincin Allah ya tabbata a gare ku da wannan masarauta baki daya. Barkanku da zuwa. Yawa baba. Wannan masarauta da ni su ne muku maraba. To da ganin ku na riga na san yan bautawa ƙasa ne. Ta wannan masarauta ba jahilan masarauta ba ne, ta saba da ganin baki irin ku. To da dai ku almajirai ne, amma yanzu tun da kun zo bautar ƙasa kun so ma zama malamai. To ya sunan malamin? Sunana Yusufu. Allah ya taimake ka. Ke ba Sunana Hadiza. Hadiza. To Yusufu me ke tafa da ku? Allah ya taimake ka. Mun zo ne domin neman cikakken bayani na tarihin wannan masarauta da kuma wannan gari mai ɗimbin albarka da kuma tarihi Sokoto birnin Shehu. To yanzu sai ku sa abin ɗaukar magana ku, in kuma ba ku da abin ɗaukar magana sai a sa abin rubutu don mu ba ku cikakken tarihin wannan masarauta. To tarihin wannan masarauta da ake kiranta Sokoto, na farko dai sunanta Sokoto. Sokoton nan kuma ma'ana da larabci ne aka sa mata Sokoto, cibiyar kasuwanci kenan da Hausa. Ita kuma Sokoton nan tarihinta Hausawa ne suka kafa ta, da suka kafa ta aka ci gaba da kasuwanci. Amma daga baya sai Shehu Usmanu ɗan Hodiyo ya zo ya kafa daula ta sa'anan Sokoto, shine ake kiranta daular Usmaniyya. Allahu Akbar. To har yanzu kuma a Sokoton ta take. Allahu Yusuf, Na'am. to kaji tarihin wannan gari Sokoto, cibiya ce ta kasuwanci da larabci. Ka gamsu? Na'am baba. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Madalla. Mun gode. Yaya ke kuma kin gamsu? Mun gode baba. Allah ya saka da alheri. Amin. Daular Somaliya ta fito da kuma inda Shehu Usmanu ya jaddada addinin Islam. Allah ya taimake ka. Kamar yadda muka yi jiya, ka ba mu taƙaitaccen tarihin wannan daular Usmaniyya mai kuma ɗimbin tarihi. Kamar yadda Shehu Usmanu ya jaddada addinin Islam a Sokoto, shin wannan daular tana nan ko kuma an samu rarrabuwar kawuna bayan baransa zuwa yanzu? Gaskiya Yusuf, wannan tambaya ta kamar muhimmiyar tambaya ne. Ai Yusuf, tun daga wannan lokaci an samu rarrabuwa, ba wai rarrabuwa ta ɓacin rai ba. Shi dai Shehu Usmanu ɗan Hodiyo cikin almajiransa ya ɗauki wadda ake kiransa ya ƙumin Bauchi, an kai da Bauchi a masarautar Bauchi. Sai kuma mu tafi Adamawa. To a Adamawa ɗin nan cikin almajiransa ya kai alam wa'annan duk almajiransa ne ya shugabanci wannan sarauta. Sai kuma mu tafi Kano, a can kuma ya ɗauki ɗaya almajirin nasa a Kano, sunansa Malam Suleiman. To zan barka a nan, wa'annan ɗan taƙaitaccen abubuwan da zan gaya muku kenan. Ka san ku an samu rabuwa, ba wai rabuwar kai ba. Wa'annan dukka a cikin daular Usmaniyya shine ya kafa su.
ka gamsu na'am Allah ya taimaka. kin gamsu Kwarai kuwa baba. to wannan shine amsar